ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Jama'a muna ji? Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk lokacin da ka ji Allah ya yi wannan kiran a cikin Alƙur'ani, ya ce ka samu natsuwa, ka ba da sauraro, ya ce ka lura da saƙon da Allah zai isar maka. Imma wani tudun mun tsira za a tsinkayar da kai, imma wani sharri da halaka za a tsoratar da kai ka guje shi. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah, la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Allah ya ce kar ku riki yahudawa, kar ku riki nasara. Allah ya ce a matsayin majibantanku, mataimakanku, masoyanku. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kar ku yi haka. Ba'dhum awliya'u ba'dhin, sashin su masoya ne, majibanta ne ga sashi. Duk lokacin da kuka shiga tsakaninsu, Allah ce da su ritsa da ku. Jama'a muna fahimta? Allah ce in kun yi imani da Allah, Allah ce kar ku riƙi Yahudawa, kar ku riƙi Nasara a matsayin mataimaka, masoya, majibantan al'amarinku. Kamar wani ne ya ce Allah saboda me? Ya ce ba'aduhum awliya'u ba'adin, sashin su majibanta ne, masoya ne ga sashi. Ba da su so ku ba, ba da su kaunace ku ba. Allah ce in kun kaunace su, kun jibance su, Allah ce kun yi na banza ne. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum, wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliyyan wa kafa billahi nasira. Allah ya ce mana wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Allah ya ce wallahi Allah shi ne mafi sanin suwaye abokan gabanku. Haka ne ko ba haka ba? Ba wadda ya kai Allah sanin waye makiyanka. Allah ya ce to ni ne mafi sanin waye makiyanku. Sai ya ce wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah ya ce Allah ya isa ya zama mataimaki. In ma taimako, in ma jibanta kake bukata, in ma masoyi kake bukata, Allah ya ce ya isa ya zama majibancin al'amarinka. Wa kafa billahi nasira. Allah ya isa ya zama mataimaki. Ko da kowa bai taimake ka ba, in Allah ya taimake ka, ka samu taimako. Jama'a mun fahimta? Wurare da yawa a cikin Alkur'ani zaka ga Allah yana wannan kiran, yana tsoratar da waɗanda suka yi imani, yana tsoratar da musulmai game da shiga al'amarin kafirai. Allah sai ka je na cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakidul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allahu akbar. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. سيكدي الله نتشوى يا أيها الذين آمنوا يا قوة أن سكي إيماني دا الله سيتي لا تتكذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. كركو يدكوريكي كافري مجيبانتنكو كوما باين إن أوانكو مؤمني كوما باين إن أوانكو مسلمين. جماعة مناجي Allah sai ce a turiduna an ta ja'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Yanzu so kuke ku ba ma Allah hujja da zai muku azaba da kanku da kanku, ku kafa ma kanku hujja da za a azabtar da ku. Wani ku sai ce la yattakidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء. الله أكبر. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء. الله يتبارك ونادش. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa wa ila Allahil masir. Allah ya ce la yattakidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin.
Allah ya ce kar mu'minai su kuskura su roƙi kafirai majibantansu, masoyansu, mataimakansu koma bayan 'yan uwansu mu'minai musulmai. Allah sai ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka ya je ya jibanci kafirai koma bayan mu'minai, Allah ce fa laysa minallahi fi shay'in, bashi ba Allah bashi illa an tattaqu minhum tuqa. Allah ce sai dai in kun yi hakan ne don kare kanku daga sharrin su. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah ya ce fa Allah na tsoratar da ku kansa, ma'ana ku kiyaye shi. Wa ila Allahil masir, makoma na ga Allah. Jama'a muna fahimta? Idan za mu yi ta bibiyan irin waɗannan ayoyi suna dewa a cikin alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake jan kunnen mu'minai daga jibantan kafirai. Waɗanda ba su fahimci irin waɗannan ayoyi ba sai su ɗauka kamar wani tsaurin ra'ayin addini ne ko wani abu. A'a, sirrin karka jibance su, kai da ka sha bakar wuya. Son maso wani aikoshin wahala ne, wadda bayi son ka don ka so shi ma ba ka bata lokacin ka bane. Allah kuma bai san bayi son ka bane yasa yace karka jibance shi. Allah zai maka kyashin wani abu na alkhairi. Jama'a muna fahimta? To amma me secret behind kar mu jibance su? Me yasa ake cewa kar mu jibance su, kar mu jibance su, kar mu jibance su? Jama'a mun fahimta? Ɗaya daga cikin sirrin shi ne ba su son addini, ba su son musulunci, ba su son musulunci, ba su son musulunci, ba su so su ga wani yana bin Allah. Ɗaya daga cikin sharrinsu shi ne in dai za ka jibance su to da su raba ka da Allah. Shi yasa ka kalli duniya duka, gwargwadon yadda mutum ya shigar makafirai gwargwadon bayansa da addini. Addini kuma shine rabo na ƙarshe. Addini shine rabo na ƙarshe, shine alkhairi na ƙarshe. Babu wani alkhairi sama da addini. Ba su son addini, ba su son musulunci, ba su son mai musulunci. To sirrin shine idan karji bance su dole su ɗaga ka akan addini. Illar farko kenan. Jama'a mun fahimta? Ko mu'amala da ka yi da su, tsari duk abin da ka bi za ga tsarin da za a dora ka shine ya da a raba ka da addininka. Abu na farko shine a daga ka akan doron addini. To in ka rasa addini ai ka rasa komai. Saboda haka da Allah ke ta ce mana kar ku rike su, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakidul yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku riki yahudawa, kar ku riki nasara a matsayin majibantanku, masoyanku. Ba wai ana so a hana ka rayuwa mai daɗi bane, ana so a sa ka yi rayuwa mai daɗi ne. Yaushe za ka yi rayuwa a tsakanin makiyanka? Zai yiwu? ya ayyuhal ladhina amanu la tattakidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Allah ce kar ku riki kafirai gaba ɗayan su, ba ma yahudu da nasara ba. Allah ya ce su zama majibantan ku koma bayan yan uwanku mu'minai. Me yasa? Saboda za su ritsa da ku. Shi yasa kai ta bibiyan ayoyi da Allah ke faɗan dalilin da yasa kar a jibance su. Za ka ga magana ce ta za su raba ka da Allah, da su raba ka da rahama, da su raba ka da addinin Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kun yi da'a kun biye ma wani yanki na waɗanda aka ba su littafi, Allah ya ce yaruddukum ba'da imanikum kafirin, da su riddar da ku, su mai da ku ruwa bayan kun yi imani da Allah. Jama'a mun fahimta? Yanzu kuna jin sirrin abin ko?
ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u alladhina kafaru, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kun yi da'a ma waɗanda wani sashi na waɗanda aka ba su littafi, shine waɗanda suka ki su musulunta, suka ki su gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah ce za su riddar da ku bayan kun yi imani ku wayi gari kafirai. Jama'a mun ji sirrin? A wani kuma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Sai ce balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'ul ladhina kafaru, Allah ya ce in kun yi da'a makafirai kun biye musu, yaruddukum ala aqabikum, Allah ya ce da su mai da ku kan digadiganku, ma'ana za su mai da ku ruwa, fatanqalibu kasirin, ku wayi gari asararru. Balillahu maulakum, Allah ya ce amma Allah shine maulanku, majibancin ku, masoyinku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine mafi alkhairin masu taimako. Jama'a mun fahimta? Duk inda Allah ya yi magana akan dalilin da ya sa yake cewa kar ku jibance su, zai ce muku da su raba ku da addini. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yakar ku ta kowace fiska, hatta yaruddukum an dinikum, sai sun riddar da ku gabarin addinin ku in istata'u, matukar sun samu dama akan haka. Jama'a muna fahimta? Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru, iya burinsu ku kafirce ma Allah kama kafaru, kamar yadda suka kafirce ma Allah, fatakununa sawa'a, ku zam ɗaya da su. Jama'a mun fahimta? Me yasa ubangiji yayi ta nanata kar ku jibanci arna? Dalili na farko shine Allah ce za su raba ku da addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Da su raba ku da addini, da su raba ku da addini. Ƙiyayyar da suke muku ba wai na kai Ibrahim ko Garba ko Yusuf ko Musa, ba shi bane, na addini ne. In ba ruwanka da addini, ko kai ne dan sarkin limamin garinku, ba ruwansu da kai. Matsalar addinin, ai haka Allah ya gaya ma annabi, kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum idan sun ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahaukaci, boka, masihirci, ƙarya ne, ƙirƙiran ƙur'ani aka yi, duk abin da su faɗa, Allah ya ce mun sani, kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abinda suke faɗa Allah ya ce mun san na bakanta maka rai. Allah ya ce mishi kwantar da hankalinka, fa innahum la yukazzibunaka, ba da kai suke yi ba, walakin na zalimi na bi ayatin lahi ya cadun, ayoyin Allah suke yaƙa addini, ba kai ba. Kai ma inda za ka bar addinin da ba ruwansu da kai. Jama'a kun gane? Allah ya ce ma annabi ba da kai suke yi ba, ba da kai suke ba. Fa innahum la yukadhibunaka, sun san kai al'amin ne, sun san kai mai gaskiya ne, sun san matsayinka, amma walakin na zalimi na bi ayatin lahi ya cadun, ayoyin Allah ya ce su suke yaƙa. In dai za ka rike addini, da a yaƙe ka. Me sirrin yaƙankan? Ba za a yaƙe ka don kai ba ne, da a yaƙe ka don addini ne. Daga ran da ka sake addinin ka zama nasu. Jama'a mun fahimta? Addinin ne ba su so, yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Yuriduna liyutfi'u nurallahi, Allah ya ce iya abin da suke nufi su bishe hasken Allah. Wannan hasken shine addinin Allah. Jama'a muna fahimta? To ɗaya daga cikin sirrin da yasa ubangiji yake jan hankalin waɗanda suka yi imani da Allah
shine da su raba su da addinin su idan sun jibanci waɗanda suka kafirce ma Allah. Wannan kiyayyar ta wannan imani ne, wannan kiyayyar da gaban ta wannan imanin ne, ta wannan addinin ne. Jama'a mun fahimta? To sai ya haifar duk wanda zai tsaya akan doron addini sai sun ga bayan shi, sai sun ga bayan shi. Duk wanda zai bi Allah sai sun ga bayan shi. Kai kuma idan ka saki addini to me amfanin rayuwar? Wallahi babu. Ka zauna ka yi lissafi bayan addini, ka faɗi ribar da ka ci a rayuwa, ka faɗa. Yau shekaranka 40 ko shekaranka 50, ka faɗi ribar mai kaci. Har yanzu ne baka fi ƙarfin riga ba, riga wacce ta samu kake sawa ba wadda kake so ba. Har yanzu baka fi ƙarfin abinci ba, abinci wadda ya samu kake ci ba wadda kake so ba. Gida wadda ya samu kake zaune ba wadda kake so kake zaune a ciki ba. Mata wacce ta samu kake zaune da ita ba wadda kake so kake zaune da ita ba. Haka ne ko ba haka?